Sabon rikici ya balle a cikin shirin labari na wanda Jamila da ƙawarta Maryam. Kamar yadda kuka sani dai a wannan satin ne da aka fitar da shirin labari na inda Jamila ta zuba wa mai nasara guba a cikin drip ɗinsa na ruwa a cikin asibitin da ake kula da shi. Inda ta zuba abin kanta tsaye ba ta yi tunanin cewar ana ganin ta ba ko ba a ganin ta. Kowa ya sani dai a cikin asibitin da ake kaiwa manya ana saka CCTV kyamara inda akwai masu kula da shi ta kowane bangare. Kamar yadda kuka sani dai labari na cikin shirin fim din Aminu Saira wanda ake sakin shi a duk sati ranar Juma'a ta karewa wato Jamila ta shirin labari na din inda an ganta ta cikin CCTV kyamara. A cikin CCTV kyamarar na cikin ofishin akwai wannan darekta ofishin wannan daktan da yake kula da mai nasaran inda kuma shine babban dakto din da yake kula da shi. Kamar yadda kuka sani dai Aminu mai nasaran an bashi babban mataki a cikin wato asibitin duba da yana daukan mutane ya biya musu kuɗin kyautar maganin nuwa da kuma a musu aiki kuma a wannan asibitin. Suna tunanin kar su rasa tallafin da yake basu kuma suna so su kula da shi kamar yadda ya kamata. Jamila ta cikin shirin labari na abin da ya saka ta yi wannan abin cikin ɗarɗar da kuma fargaba duba da yadda mai nasara a baya ya gwada ta kuma ta faɗa tarkonsa kuma ta sanadiyar kuɗi. Shi yasa har yanzu bata gaskata cewar ba mai nasara bane ya saka ta yi wannan abin. Kuma a cikin CCTV kyamarar da aka ganta shine zai kasance a wannan bidiyon na satin nan da zai fito za a zo a cire wannan wato drip din na jikin mai nasara kuma ita ya kasance an kama ta yanda zai kasance da har ta je gidan gyaran hali na gidan yari wato gidan kaso. Kuma Jamila ta cikin shirin labari nan mutane sun tattofa albarkacin bakin su game da wannan drip din da aka zuba masa a cikin ruwa. Kuma mutane suna cewa idan har mai nasara ya mutu za su yi ajiye wato shirin labari na su daina gani. Kamar yadda kuka sani dai mun gaya muku kar ku manta kuma da subscribing sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan YouTube channel mai albarka na Hausa Best 24 TV. Mun gode.